Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zaran mun ɗora. A zuri'ar Arab kashi na 16 na Mr. Iko. Ni Ammi nake karanto muku shi. Idan ba za ku manta ba, mun tsaya inda wani murmushi ya saki yana shafa sajensa sannan ya ce, to mu ci gaba kawai. Wani murmushi ya saki yana shafa sajensa sannan ya ce, to na san me baby ya miki, amma ina mai baki haƙuri, kin ji ƙanwata. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, idanunta sun yi rau-rau, alamar ko da yaushe za ta iya sakin kuka. Duk da idanunsu da suka shiga cikin na juna, amma bata janye idonta ba, sai da ta ja shekar kuka sannan ta ce, baby ban san me yasa kake min haka ba, kawai dan ina soyayya, kuma na ga ba haka sauran yayye suke wa ƙannensu ba. Dariya ce ta so kubce masa, amma sai ya dake ya ce, na ji dai, yanzu ai na baki haƙuri ko baby? Ni ma ai zan so in ga ƙanwata ta yi aure ko ba haka ba. Murmushi ta sake tana sake kallonsa, sai kuma ta yi ƙasa da kanta. Yaya goge hawayen ko? Ya faɗa yana kallonta. Tafin hannunta ta saka tana gogewa, yayin da shi kuma ya ciro hankici daga aljihunsa ya miƙa mata. Yaya take it. Karɓa ta tana goge hawayen, wani ni'imataccen ƙamshi yana shiga hancinta. Baby ka canza turare ne? Ta faɗa bayan ta ɗago tana kallonsa. A'a, ni kan ban canza ba, but I think don kin daɗe baki ji ƙamshin ba ne. Murmushi kawai ta yi ta ce, to baby, komai ya wuce ko? Of course yes. Ya faɗa yana murmushi. Daidai lokacin mama ta sako hannunta ɗauke da leda. Ta ƙaraso ta zauna kan kujera tana kallon su. Fuskar ta ɗauke da murmushi wanda ban san na menene ba. Arman gashi nan ka tafarwa da dadin ku hospital in za ka wuce. To Arman ya faɗa yana kallon ledar. Sana tashi daga zaunen da take. Tana faɗin mama bari na koma ɗaki, zan yi barci ne. Zo ki zauna, me yasa sami idonki na gajiya na ga yayi jam, in ji mama. Kallon Arman ta yi sannan ta kalli mama. Ba komai. Murmushi mama ta yi tana girgiza kai. A'a, shikenan tun da yau mama ake ɓoyewa abin da ke damunki. Turo baki ta yi. A'a fa, ni mama ba abin da ke damuna. Yana zaune a ɗaki yana kallon mama, dan bai san kiran menene take masa ba. Sai da ita ɗin har yanzu kallo take abinta ba ta ma kalle shi ba. Sai da ya snifin more than 30 minutes kafin ya samu kaɗan daga kujerar ya ce, mama bari na tafi, zan duba wani kes ne. Sai a lokacin ta ɗago ta kalle shi ta ce, ai da ba sai ka faɗa min ba. Tashi ka je mana. Ta kau da kai tana mayarwa kan kallon da take. Mamaki ne ya cika shi, amma bai nuna hakan a fuskar ba, kawai ya koma ya zauna. Sai da ta gaji don kanta sannan ta fara gyara zama tana mai da hankalin ta kansa. Ganin hakan ya sanya shi tattaro dukkan wani hankalinsa ya bata, don da alama maganar za ta yi mai muhimmanci ne. So nake ka bani hankalin ka nan sau ba. Sai da ta numfasa sannan ta ɗora da waccan yarinya tun muna mu biyu kaɗai. Ka rabu da ita, ka fita harkarta, don in dai ni na haife ka ba za ka taɓa aurenta ba. Jiya kamar ta buga masa guduma. Wai mama da take masa maganar nan da gaske take ko kuwa dai wasa take masa ne? A ganinsa gwada shi take. Sai dai maganar da ta sake masa ya tabbatar da gaske take. Ba za ka taɓa auren wannan yarinyar ba, tun wuri ka san da haka. Na fito da na
ɗana ya yi aure a wani wajen can daban ba kamar yadda ni na zauna a cikin zuri'ar Arab ba, kai ma ka rayu a cikinta ba. Ya kasa cewa komai, ya kasa furta komai. Hau, ta yaya ma zai iya rabuwa ne wai da Sana? Ta riga da ta zame masa wani ɓangare na jiki, wanda raba su abu ne mai matuƙar wuya. Ba shakka, ba shawara nake baka ba, umarni nake baka a matsayina na mahaifiyarka, sai dai kam ban sani ba ko ka canza wata uwar ne. Ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin. Jikinsa a matuƙar sanya ya bi ta da kallo, tunanin barkatai a cikin zuciyarsa da ta kasa samun sukuni. Farkon fara maganar mama. Yana nan zaune, Abba ya shigo ɗakin da sallama. Amsa masa yayi, yana tashi ya karɓi abin da ke hannunsa. Abba ya kalle shi. Lafiya dai ko Sauban? Lafiya Abba, sannu da zuwa. Yauwa sannu, Abba ya faɗa yana karantar sa kafin ya ce, ina maman taku? Kallon sama yayi kafin ya ce, yanzu ta hau sama. Oh, to shigar da wannan kicin. Gaba ɗaya jikinsa yake a cikin farin ciki yau ɗin nan. Yanzu haka ma yana zaune, earpiece ne a kunnensa, yana jin waƙar Portrait mawaƙi. Sauban ya shigo, fuskarsa a matuƙar dame. Ya nemi gefen gado ya shingiɗa, yana ɗora hannunsa a kansa da yake matuƙar sara masa. Kamar ba zai magana ba, sai kuma daga baya ya zare earpiece ɗin ya kashe waƙar, ya juyo ga Sauban a hankali cikin sassanyen murya ya ce, bro, lafiya kuwa? Tsuntsa ido Sauban ya yi, bugun zuciyarsa na ƙaruwa kafin ya ce, yes, I'm okay. Kafaɗa ya ɗaga yana taɓe baki. Alright, ya faɗa kan leɓensa yana saukawa daga kan gadon ya fice daga ɗaki. Shigan Sauban ya rasa me ke masa daɗi. And all he know is mama kaifi ɗaya ce in ta ce tana nufin haka, in ta ce a'a tana nufin a'a. Sai dai wannan karan yana ganin abu ne mai wuya ta canza ra'ayinta indai tana son farin cikinsa. La'asar ce sakaliya garin Kano a cikin yanayi na lumshewa. Yanayi ne mai daɗi, ga iska ta ko'ina. Dukkan manyan gidajen suna zaune a farfajiyar gida. Bayan sallar la'asar ɗin suka zauna don su sha iska. Babba na zaune a shingiɗe kamar ko da yaushe in zai zauna. 'Ya'yan nasa duka na zagaye da shi, suna hira tsakanin uba da 'ya'yansa, cike da farin ciki da ƙaunar juna. Wannan lokacin yake jira dama. Hakan ne ya bashi damar fitowa daga sashen su, ya ƙaraso inda suke ɗin, ya zame takalmansa ya zauna. Murmushi ɗauke a kan fuskarsa yana gaishe su. Dukkaninsu suka amsa masa cike da ƙauna. Wannan zama shine silar faruwar abubuwa da dama. Wannan zama ya yi sanadiyar shigan wasu zukata cikin farin ciki, yayin da ya bar wasu cikin matsananciyar damuwa, wadda ta zamo silar canzawar wasu halittu daga ainihin kalar ɗinsu zuwa wata daban. Haƙiƙa wasu zantukan kafin wannan zama suna cikin yanayi mai kyau. Lokaci ɗaya, cikin ƙanƙanin lokaci, wannan zama ya tarwatsa wannan yanayi daga mai kyau zuwa mara kyau. Wannan zama ya haifar da abubuwa da dama a cikin zuri'ar Arab. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da ni. A nan na so in kawo muku ƙarshen wannan ɗin, ƙarshen inda aka tsaya, amma za mu ci gaba kawai. Babba ya ce, abokina, duk yanda akwai magana a bakinka ko dariya Sauban yayi yana faɗin, Babba, magana ce mai muhimmanci, ya faɗa yana yin ƙasa da kai. Dukka iyayen nasa suka bashi hankalinsu, kana Baba ya ce, to muna jin ka Sauba. Baba, dama zuwa nayi in sanar da ku, insha Allah na samu matar da nake so na aura. Dukkaninsu sai da fara'arsu ta daɗu cikin nuna kulawa da farin ciki da zancen nasa. Dadi ya ce, to masha Allah, wannan kam abin arziki ne. Wace ce wannan yarinya?
sosa kai ya fara yi har lau dai kansa yana ƙasa ya ce dama ba wata bace dadi, Sana ce. Baba ya ce wace Sana kenan Sauban? Sake yin ƙasa da kai yayi yana faɗin baba Sana dai ta cikin gidan nan. Fara'ar kowannensu ta ƙaru cikin jin daɗi zancen nasa. Babba ya ce masha Allah masha Allah, Allah ya albarkaci, ai wannan abin farin ciki ne. To kai Alƙasim kaji, ya faɗa yana mai da akalar zancen nasa kan dadi. Dadi ya yi murmushi sannan ya ce babu matsala babba, insha Allah zuwa gobe sai mu yi magana, ai babu wani abu tunda zancen duk na cikin gida ne. Dukkanin suka amsa da amin kafin Sauban ya miƙe yana godiya ya bar wajen. Another solution, Afra ta faɗa tana kallon su duka. Sana ta ce